danna tafkirai sannan ka danna kararran sanarwa yanda za a sanar da kai duk lokacin da muka dora sabon shiri. Gidan da aka ajiye mahaifiyata wato Marifa gida ne mai girman gaske kuma an tanaji komai na jin dadin duniya a cikin sa. Yangi dake hidima a cikin gidan a kalla sun kai su 84 banda barayi da sauran bayi masu aikata aikace a gidan. Dama tinkan mahaifin nasu ya rasu ya sanar da kowannen su irin tambayoyin da kowace zata yi wa maneman aurenta kuma daban-daban ya kira su ya sanar da su babu wanda ta san irin tambayar da irin wata zata yi. Mahaifiyata Madefa ta kasance mace mai haƙuri da tausayi amma kuma tana da matukar san abin duniya sai dai bata kai Zarifa san abin duniya ba. Ita Zarifa tana da bin bokaye domin tana da burin ta samu daukakar da babu wata ƴa mace ta samu a duniya. Ita kuma Marifa burin ta ɗaya ne kawai a duniya, tana son ta samu mijin da zai aure ta bisa soyayya da gaskiya kuma ya rike ta da amana. Tun daga ranar da mahaifinsu Marifa ya mutu, Zarifa ta daga shige da bace zuwa ƙasashe da garuruwa tana ziyartar bokaye domin ta samu cikar burinta. Duk bokan da ta je wajen sa sai ya gaya mata cewa babu wanda zai iya biya mata wannan bukata tata face boka Ardisa. Al'amuran da ya mutu kada gunzuma hankalin Zarifa kenan. Ita a tunanin ta boka Ardisa ba zai ta bata hadin kai ba kasancewar sa aminin sarki Usaidu kuma shi ba yi wa kowa aiki face sarki Usaidu. Abinda Zarifa ta yanke hukunci a ranta kawai shine kawai ta ci gaba da neman waɗannan bokaye har bukata ta tabiya, tunda dai duniya da fadi take kuma abin cikinta yawa gare shi. Har da ta ci gaba da bincike har ya zama cewa saura kwana bakwai kacin ranar gasar ta zo. A wannan rana ne hankalin Zarifar ya dugunzuma fiye da koyaushe domin tana ganin cewa idan har ta yi aure ba ta san matsayinta ba shi kenan har abada ba za ta cika burinta ba. Haka Zarifar ta yi ta kai kawo ta kasa zaune ko tsaye kuma ta dinga kuka saboda bakin ciki har da ya raba idanunta a bushe yake tana zaune a gefen gadonta tana zubar da hawaye. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Zarifa daga boka Aldisa tsilim ya bayyana a gabanta cikin turakar tata. Cikin firgici Zarifa ta yunkura za ta duka waje sai Aldisa ya daka mata tsawa ya ce, ina za ki ji yake Zarifa, ki sani cewa har abada ba zan taɓa cutar da ke ba. Ki kwantar da hankalinki, ki sake jikinki, ki sani cewa duk halin da kike ciki na sani kuma na zo ne domin na taimaka miki na biya miki buƙatarki. Gwarajin wannan batun sai mamaki ya kama Zarifar kuma ta cika da ɗanbin farin ciki. Ba tare da fargabar komai ba Zarifar ta zauna dab da boka Ardisa ta kora masa idanu tana mai tsoron abin da zai faɗa mata. Boka Ardisa ya murmushi game da gyaran murya sannan ya ce, ya ke ma'abociyar kyawu taurarin kyawawa, ina son ki sani cewa na san baki da wani buri wanda ya fi ki ɗaukaka a duniya fiye da dukkanin sauran mata, kuma kina son ki mallaki dukiyar da babu mai kamar ta. Tabbas idan kika yi abubuwan da zan sanar da ke yanzu sai buƙatar ki ta biya. Yanzu na zo gare ki a sarance, lalle ki riƙa sirri na, kada ki kuskura ki gaya wani wannan sirri zuwa na wajen ki ko da buƙatar ki ta biya ne. Idan ko kika faɗe sai ɗin da zaki haifa ya zama sanadin adalin ki. Gwaragen haka ne sai Zarifa ta ja dogon numfashi ta ce, ai ko ba zan taɓa gaya wani wannan sirri ba. Boka Ardisa ya ce, na san kin mamakin yadda aka yi na kawo kaina wajen ki, to amma ba abin mamaki ba ne idan kika yi la'akari da matsayina a yanzu na bokan da ya fi dukkanin bokan duniya karamin sihiri. Amma kuma ina daga cikin talakawa na bokaye, yau shekara ta 25 ina bauta a ƙarƙashin wannan masarauta ta birnin Kisara, kuma akwai alƙawari mai nauyi a tsakanina da dangin sarki Usaidu cewa ba zan daina bauta gare su ba sai bayan shekara 50. Kunga kenan a nan gaba akwai shekaru 25. A ƙa'idar wannan alƙawari ba in sa in yi wa wani aiki ba face su, idan ko na kuskura na yi wani aiki mutuwa zan yi. Domin an yi alƙawari ne a cikin sihirin tsafi bisa amincewar mahaifina da mahaifin sarki Usaidu. Yanzu na zo wajen ki ba aikin zan yi miki ba, kawai zan gaya miki abubuwan da zaki ne a kanki domin buƙatar ki ta biya. Lazana a wajen ki abu biyu ne rak. Abu na farko, bayan buƙatar ki ta biya zaki bani kanki na san ki mace, domin a rayuwata na yi alƙawarin ba zan taɓa kwanciya da wata ƴa mace ba face sai wanda take da tsananin kyawu ta gaban kwatance, kuma wani ta kasance ƴar attajirin da babu kamarsa a wannan nahiya gaba ɗaya. Gashi kuma na yi dace na same ki. Ladana na biyu shine zaki raba dukiyarki gida biyu, ki bani rabi bayan mutuwar ƴar uwarki, wato ƴar uwarki Marifa, domin a sannan ne za a baki gaba ɗaya dukiyar da mahaifinki ya bari. Idan kin amince da wannan sharaɗi, yanzu take zan gaya miki abubuwan da zaki yi ki samu cikar burinki.
sa'an da bokan aldisa ya zo nan a zancen sa sai hankalin zarefa ya dugun zama ainihin tarasa abin da yake mata dadi a duniya ta miƙe tsaye da kan gadanta ta kama kai kawo da tunani bisa hukuncin da ya kamata ta yanke a kanta don biyar bukatarta abin da ya fara fado mata a rai shine ya za a yi ta bayar da wannan kyakkyawar jiki na ta ga bokan aldisa tsohon da ya kai sa'an ubanta alhali tana takama da tsananin kyawun da babu mai iya taba ta tace babban basarake ko kuma mashhurin attajiri abu na biyu da ya fado mata a rai shine ya za a yi ta raba wannan dukiya ta ta mai tsananin yawa ta bai wani rabi wacce ta ishe mutun rayuwar duniya ko da zai kai shekara 1000 a duniya lokacin da bokan aldisa ya ga zarefa ta shiga halin ruduwa da wasuwasi sai ya miƙe tsaye dube ta yace washinkin manta ne da abin da boka da dama suka gaya miki akan cewar babu mai iya biya miki bukatar kifaki ne idan zuciyarki ba ta gamsu da al'amari na ba shikenan zan yi tafiya ta na barki da baki wannan hakan sai zarefa ta yi sauri ta sha gaban bokan aldisa ta ce ya ka wannan sarkin boka yin kai sanin cewar jikina da dukiyata ba a bakin komai sake ba muddin da zan samu dukkanin biyan bukatata lalle na amince da dukkanin wannan sharadi naka dan haka kai sauri ka san da ni waɗannan abubuwa da zan yi don bukatata ta biya wannan hakan sai bokan aldisa ya yi mini mushi ya ce ka ba ne muke bayanin abubuwan da zaki yi kuma kika yi kika samu nasara sanan daga baya kika yi butulci ma'ana kika ki cika mana alƙawari lalle zaki mutu a cikin kwanaki 30 cif bayan yin auren ki haka kuma dole ne ki ci gaba da bani kanki a duk sa'an da na buƙace ki idan kuwa kika ki asirin ki zai tuno kuma ki rasa abin da kika samu a rayuwa yanzu sai ki saurare ni da kyau domin ki ji duk abubuwan da zan gaya miki waɗanda zaki su buƙatar ki ta biya abu na farko da zaki shine dole ne ki faɗa mini tambayoyi guda uku na waɗanda mahaifinki ya faɗa miki ki tambayi masu neman auren ki gami da amsoshin su domin na sanar da sarki kusai da su ya samu damar neman auren ki kinga idan kika aure sarki Kusaido zaki samu damar da babu wata mutum da ta samu a duniya domin shine sarkin da a tarihin sarakan duniya babu masarautar da ta fita shi tsohon tarihi da daukaka da karfin mulki duk sarkin da ya zamanin sa har bayan shudewan sa ba amincewa da shi da matansa domin har fada sarkin aljannan duniya ana rubuta tarihin sa a aji a takace dai sai sunan ki ya wanzu a ko ina a duniya nake nan ko anan kinyo yar uwarki Marifa Fintankau abu na biyu da zaki shine ki samu kasko ki yi fitsari a cikin sa sannan ki daga digon jinin ki a ciki sai ki kira sunan yar uwarki sau uku ki tofa a ciki sannan ki wanke idanun ki da shi amma ranar da za a yi gasar neman auren ku da zarar yar uwarku Marefa wato yar uwarki Marefa ta hada idanu da ke a wannan rana ba za ta yi wata 13 ba a duniya za ta mutu idan ko baki hada idanu da ita ba to ke ce zaki mutu a cikin wata 13 wannan shine iyakar abin da zaki dukkanin bonin ki ya cika da wannan farci nake miki sallama sai mun hadu a ranar kasa kafin zarefa ta bude baki ta ce wani abu da boka aldisa ya yi girgiza ya bace bat al'amarin da ya mutu karan baiwa zarefa mamaki kenan domin ya tabi ba tare da ta faɗa masa wannan tambayoyi uku ba wanda zai sanar da sarki Kusai da gami da amsoshin su zarefa ta koma kan garanta zuciyarta cike da saki-saki da tunani bisa wannan abu da ya faru tsakaninta da boka aldisa ba wani abu take tunani da wasuwasi ba face hadarin da ke cikin aikin da boka aldisa ya saka ta ko da ta kwanta akan garanta domin ta miƙe kafafunta ta yi barci sai kawai ta yi arba da wata takarda akan garin al'amarin da ya matakarin ba ta tsoro da mamaki kenan domin a sanin ta babu wata takarda a cikin turakar ta ta ko da guda daya kuma babu yanda za a yi a shigo da wani abu ba tare da sanin ta ba hannun zarifa na karkarwa ta sa hannayenta biyu ta dauke takardar wacce ta kasance farakan babu zanin komai a kanta kwada ta duba takardar sai ga hoton fuskar boka aldisa ta bayyana a kai yana mai murmushi a gare ta sannan ya ce maza ki faɗa mana waɗannan tambayoyi uku game da amsoshin su kwada din haka sai zarefa ta karanto tambayoyin game da amsoshin su bisa mamaki sai zarefa ta ga an rubuta duk abin da ta faɗa akan wannan takarda ba tare ta ga mai rubutun ba ko kuma alƙalamin da yake rubutu nan take takardar ta bace bat ta mukarabar taba wanzuwa ba a wajen kwada ganin hakan sai zarefa ta yi murmushi sannan ta kwanta kwanciyar take da wuya sai ya barci ya sace ta bata sani ba abinda bata sani ba shine kafin boka aldisa ya bace daga cikin turakar ya busa mata hodar banjo ta shaka shi sannan da nan barci ya kama ta in ba dan haka ba da ba za ta iya barci ba saboda tunanin gagarumin aikin da ke gabanta da kuma sharadin da ke tsakaninta da boka aldisa da ranar kafa ta zo sai fadar birnin Kisra ta cika ta batsa da mutane duk inda mutum ya duba gabas da yamma kudu da arewa sai dai ga kawunan bil adama fululu babu masaka tsinke a tsakiyar fadar ne da ranar gasa suka taru waɗanda gaba ɗayan su sun kasance sarakai da attajirai da manyan bokaye daga kowane bangare na kasashen da ke nahiyar
sarki kusari da sarkin darin mahabu ne suka shigo a ƙarshe bokayen su na take musu baya maimakon sarki kusari su tafi zuwa inda karagal mulki take sai su ma suka shiga tsakiyar fadar inda sauran jaruman gasa suke saboda shakar wannan gasa gaba ɗaya da wanda suka tsaya tsakiyar fadar su goma ne kashal sarki kusari ne suka zama cikonnin shawu ba wani abu bane ya danyo hakan ba face sauran jaruman gasan da suke son shiga gasar waɗanda adadin su ya fi su 100,000 bokan su sun tabbatar musu da cewa bata lokacin su za su ba za su iya cin nasara ba shi ko sarkin darul mahabur ana yi ko bane za a yi gasar ne ya samu kwarin guyar fitowa wannan gasa bayan boka salibane da boka zaharu sun haƙura da ƙiyar da ke tsakanin su sun hada ƙarfi da ƙarfe sun bincika amsar tambayar da za a yi masa iya amsawa kuma a bincikin da suka yi sai suka kasa gano tambayoyin da zarifa nan za ta yi sai na malifa suka iya ganowa ko da suka ga tambayoyin sai suka kasa fahimtar amsoshin su har sai da suka tara gaba ɗaya hadaman aljanu suka baza su zuwa cikin duniya wajen tsofaffin mutane da aljanu masana ilimin tarihi da kyanda su dangoshi aljanu suka samu amsar tambayoyi biyu amsar tambaya ta uku kuwa ba a same ta ba sai a lokacin da suka fita filin gasa sannan wani hadimin boka salibane ya zo da ita ai kuwa cikin gaggawa ya rada wa sarki amsar a kunnin sa ko da gan amsar sai sarki ya cika da farin ciki kuma ya samu natsuwa shiga gasa jam kadan da shigar sarki kusai da cikin jaruman gasa sai ga zarifa da marifa sun shigo cikin filin fadar kowace daga cikin su ta caba ado na ban mamaki kuma na ƙura ataka kuyanginta na biye da ita gaba da baya suna watsa wani furanni masu kamshi akan hanyoyin takawa kamshin turaren da su zarifa suka sanya a jikin su ne ya fara dukan hancin kowa a fadar ko da jama'a suka ji wannan kamshi sai suka waibo suka dubu masu shigowar ho nan fa maza suka rude suka imoshi wasu suka kama dalalin da yawo ban sani ba wasu kuwa suka kama yanke jiki suna faduwa ƙasa su mamu saboda sun ga abin da kwakwalwar su ba za ta iya dauka ba masu karfin hali da suka rika kuka suna zubar da hawaye saboda takaici bisa sanin cewa ba za su taba mallakar waɗannan kyawun ƴan mata biyu ba tun kafin su zadefa su shigo cikin fadar sai zadefa ta gama defa ta sha lullube kuma ta sun kai da kanta ƙasa idanunta ba sa kallon komai face ƙasa inda take takawa al'amarin da ya dukun zuma hankalin zarifar kenan domin ta san cewa idan har ba su haɗa ido da ita da marifa ba kashin ta ya bushe kuma ba za ta taɓa cika burin da ba nan fa zarifa ta fara tunanin abin da za ta yi domin ta tabbatar da cewa ta haɗa idanu da marifa inda matsalar take shine akwai tazara a tsakaninta da marifa kuma akwai kuyangin marifa a tsakaninsu ko da zarifa ta ga fuskar marifa a rufe take sai ita ma ta janyo mayafinta ta yi lullubi kuma tai sun kai da kanta kas amma zuciyarta sai bukawa take da karfi cikin tsananin tsoro zarifa da marifa suka ci gaba da tafiya suka nufi inda aka tanadar musu su zauna amma zarifa na daga kaina satin kallon marifa ko za ta ga ita ma ta dago kai domin su hada idanu amma ba ta dago din ba zarifa na cikin wannan satin kallo ne ta hada idanu da boka aldusa nan take mata nuni da idanunsa cewaran lallai ta iya dukkanin kokarinta ta hada idanu da marifa kafin su isa inda kujerun zaman su take ko da ganin wannan inkiya sai hankalin zarifa ya ƙara dukun zuma ta shiga tunanin abin da za ta yi ya zama cewa lallai ta hada idanu da marifa kafin su kai wajen zaman su sai dai rage saura bai fita ko goma ba su isa wajen zaman nasu sannan dabara ta faɗo mata kawai sai ta yi kamar ta yi tuntube cikin shan mace ta tafi taga-taga ta faɗa gaban marifa cikin mamaki da kaduwa marifa ta sunkuya ta dubi zarifa suka hada idanu suna hada idanu sai marifa ta da wani abu ya soke ta a girji ta makar an tsira mata tsinin mashi saboda ilis ta kurma ihu ta fada ƙasa amma sai ta daure ta miƙe ta ci gaba da tafiya a sannan ta ga zarifa ta dubi ta ta yi mata wani irin murmushi na mugunta nan take marifa ta tsargo da cewa tabbas ƴar uwarta zarifa ta yi mata wani mugun asiri zarifa da marifa sun dade suna yi wa junansu mugun jefa na sihiri amma sihirin ya ƙiya tasiri akan kowannensu kuma duk wajen bokan da suka je yana gaya musu cewa sai dai su yi haƙuri babu wani sihiri da zai iya hura jikinsu a yanzu domin mahaifinsu ya yi musu wani tsari na musamman babu wanda zai iya karya wannan sihiri face bokan da ya sihirin wato bokan da ya yi shi kuma ba wai wani face boka a dusa cikin tashin hankali da mamaki marifa da ƙarasa zuwa kan kujerarta da aka tandar mata ta zauna ita ma zarifa ta tare ta zauna akan tata kujerar fuskarta cike da murmushi zuciyarta cike da makil da farin ciki zaman suke da wuya sai alƙalin gasar nan suka fara zartar da aikin su aka ware jaruman da ke son marifa da wanda ke son zarifa a zartan sarki kusaido sarkin darin mahabarin zai shiga cikin sahunin masu son zarifa amma sai ya ga ya shiga cikin sahunin masu son marifa nan take sarki kusaido ya hau kan layin masu son zarifa ya tsaya daga ƙarshe masu son zarifa mutum bakwai ne masu son marifa kuwa mutum uku ne
sarkin daren mahabbun ne ya zama na hudunsu saboda haka sarki Kusaidi ne na takwas a cikin sahun masu son Zarifa ba wani abu bane ya sa masoyan su Zarifa suka fiya ba face ita Zarifa ta bayyana fuskar ta an gani tun kafin a fara gasar da haka jaruman gasar nan sun dauka tafi yar uwar ta kyau sai da Marifa ta yayi labaranta gaba daya aka ga kyawun ta da kyawun surar jikinta wanda har yafi na Zarifa sannan aka dubuce shi ko sarki Kusaidi ya zabi Zarifa ne saboda boka addusa ya ga musu cewar na ta tambayin kadai yayi sani amma bai sani Zarifa ba wani abin mamaki shine duk da cewar Marifa ta fi Zarifa kyawun sai sarki Kusaidi ya ji ya fi son Zarifa nan kuma nan take ya kama da tsananin bayyanta a zuciyar sa ba tare da bata lokaci ba alƙalan gasa saka wa mace ta Zarifa ta mike tsaye ta karanto tambayinta guda uku ga jaruman gasar ta mutum takwas bisa sharadin cewar duk wanda ya amsa tambayar daidai shine zai zama mutum da za ta aura cikin murmushi kamar takama Zarifa ta mike tsaye ta fuskanci miliyan jama'a da ke cikin fadar a lokacin da aka yi tsit tamkar mutuwa ta gefda Zarifa ta bude baki cikin muryar ta mai zaki tamkar sarewa ta ce tambayoyina gare ku masoyana na sune kamar haka tambaya ta farko a duniya wani abu ne mafi tsananin karfi karfin da yafi na radar mutuwa ciwo kuma yafi na karfin wadataccen lafiya dadi da zuciyar bil'adama da aljinu tambaya ta biyu ita ce wace halitta ce mai rai tana ci kuma tana sha amma ba ta kashi ba ta fitsari tambaya ta uku ita ce wani abu ne wanda idan ya bayyana yana firgita mutum da aljinu a duk inda suke idan kuma kishir sai ya bayyana sai sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali sa'an da Zarifa ta gama fadin waɗannan tambayoyi guda uku sai ta zauna akan kujerarta ta kasa kunni tana sauraron amsar da jarumin farko zai bayar gaba ɗaya fada sai ta saki yitsi mutane suka shiga zancen zuciya suna mamakin tambayoyin uku a cikin zakatunsu suna kokarin amsawa nan take jarumin farko ya mike tsaye ce amsar tambaya ta farko ita ce soyayya da wani karfin so a cikin zuciya ya fana komai tun da mutum ko aljan zai iya salama rayuwarsa dan ya mallaki masoyinsa haka kuma idan mutum ya mallaki masoyinsa yana jin tsananin farin ciki a zuciyarsa fiye da ba an ba shi komai na rayuwa amsar tambaya ta biyu ita ce babu wata halitta wacce tana ci kuma tana sha amma ba ta fitsari da kashi face shuka domin taki ne abincinta kuma ana zuba mata ruwa ta tsotsa har abada shuka ba ta fitar da takin da ta tsotsa daga cikinta kuma ba ta fitar da ruwan da ta tsotsa a matsayin bashi da amfani a cikinta amma tambaya ta uku kuwa babu abin da ke firgita mutum da aljanu idan ya bayyana face yaki kishiyarsa ko shine zaman lafiya yayin da wannan jarumi na farko ya zo nan a jawabinsa sai Zarifa ta yi murmushi ta ce ya kai wannan masoyina wa hakika kai mutakar kokari domin ka amsa tambaya ta farko da ta biyu amma tambaya ta uku ba daidai ba ce da haka sai ka koma gefe daya ka bayyana wanda ke bayan ka wuri ya tare basa'arsa ko zai iya amsa tambayar ta uku ko da din hakan sai wannan jarumi ya kamu da tsananin bakin ciki nan take zuciyarsa ta buga ya sula da kasa mata ce cikin hanzari da karu suka rugo suka dauke gawarsa aka yi wajen fadar da shi jarumin na biyu matso gaba a lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya kama karkarwa tamkar an tsoma shi a cikin ruwan kankara a lokacin da ake hunturin sanyi jarumin ya shiro yana tunanin nazari da cikin kwakwalwarsa ya tuna irin nisan tafiyar da ya sha daga garin su zuwa wannan birni na Kisra kuma ya tuna da miliyan dirhamin da ya kashe kafin ya samu damar shiga wannan gasa jarumin ya danna tsuwa cewa shi fadan sarki ne na garin su kuma shi kadai ne dan namiji a wajen ubansa mai karin sarauta ya tabbatar da cewa bai da amsar wannan tambaya ta uku sai ya koma gefe daya yana mai alamar cewa ya gaza nan take fada ta rudi da ihu har wasu ma na jefa suna cewa yayi abin kunya sai da karin suka yi tsawa sannan mutane suka daina jefa da ihu sannan jarumin gasan suka ci gaba da amsa tambaya ta uku har aka zo kan jarumi na bakwai ba a samu wanda ya amsa daidai ba ko da aka zo kan sarki Kusaidi sai ya fara ta sake rudewa da shawar tafi ya ga midinjina maroka suka kama yi wa sarki Kusaidi kirari makada kuwa suka kama yi kanguna da tambura sai da sarki ya tsaya inda zai amsa tambayar sannan fadar ta yi tsit ya zama nan ba a jin komai fashin fashin jama'a a wannan lokaci Zarifa ta murtake fuska tana kallon sarki Kusaidi kuma ta kora masa idanu dama haka ta rika yi wa duk sa'an da masu gasar ke amsa tambayoyin sai da idan ta ga mutum ya amsa daidai sannan ta yi murmushi ta bayyana masa ko yayi daidai sarki Kusaidi ya gyara murya sannan ya yi murmushi ya ce amsar tambayar ki ta uku ita ce haske da duhu ba wai yaki da zaman lafiya ba dalilin ko shine komai jaran mutakar mutum ko aljan idan ya tsinci kansa a cikin matsanancin duhu wanda ba ya ganin komai
dole ne hankalinsa ya guzuma ya furke domin bai san abin da zai faru gare shi ba. Haka kuma idan haske ya bayyana gare shi, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, tunda zai iya ganin kowace irin masifa ce da za ta abu kumshi, kuma zai tunanin hanyar da zai bi ya bullo masifar ya iya taranta. Kuwar sarki Usaidu ya zauna a zancensa, sai fuskar Zarifa ta dafa dade da murmushi ta ce, tabbas kai ne mijina domin ka amsa wannan tambaya daidai. Haske da duhu su ne amsar tambaya ta ba yaƙi da zaman lafiya ba. Dalilin kuwa shi ne, yaƙi ba kowa ne ke tsoronsa ba, don jarumin da ya yarda da kansa, jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa, ba ya tsoron kowane irin yaƙi ko mai tsaninsa. Haka kuma akwai mutane da aljanu waɗanda suka tsani zaman lafiya, kowace ma sun fi so suka ana cikin tashin hankali wanda ake kiranta da bala'i. Zarifa na gama wannan jawabi sai fara ta rude da shewar tafi gami da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe. Bayan 'yan dake un, sai aka lalata da jama'ar suka yi shiru. A dakalan gasa suka tabbatar da cewa lallai sarki Usaidu ne ya samu nasarar wannan gasa cikin masan Zarifa da aure. Yanzu kuma za a koma kan masoyiyar Marifa domin su amsa ta tambayar gasar. Nan take aka umarci Marifa ta miƙe tsaye domin ta gabatar da tambayoyinta ga jarumin gasar ta mutumin kacal. Marifa ta dubi saurayin farko da ke tsaye a kan sahun gaba, wanda ya kasance kyakkyawan gaske mai ƙuruciya domin shekarunsa ba za su hawar ashirin ba. Yana sanye da tufafi irin na sarakai masu tsadar gaske. Kai da kansa kaga dan sarki ne. Cikin murmushi mai rikita zuciyar ɗa namiji, Marifa ta dubi kyakkyawan saurayin ta ce, tambaya ta tafi da ko a gare ka ita ce. Waɗannan abubuwa ne guda biyu a duniya waɗanda suka kasance kishiyar juna, kuma ba a taɓa ganin su sun haɗu a waje ɗaya. Tambaya ta biyu ita ce, wane ruwa ne shi bai sauko daga sama ba kuma bai tsiro daga ƙasa ba? Tambaya ta uku ita ce, waɗannan abubuwa ne guda uku waɗanda mutane da aljanu ba sa iya tsallake sharrinsu? Ko da Marifa ta gama furta waɗannan tambayoyi guda uku, sai gaba ɗaya jama'a da ke cikin fadarin suka shiga wasuwa sai da ruɗani gami da zancen zuci. Shi kuwa wannan kyakkyawan saurayi na farko a kan sahun layi masoyan Marifa, sai idanunsa suka zazzaro kuma suka ciko da kwalla, ya kasa amsa koda tambaya ɗaya. Ya tsandar uban ihu ya faɗi ƙasa, yana birgima cikin ƙasa saboda farin ciki. Cikin gaggawa da kaɗu suka ruga suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Mutum na biyu kuwa tun kafin ma a zo kansa, ya fashe da kuka ya fita daga kan sahu ya koma gefe ɗaya. Mutum na uku wani tsohon boka ne da aka zo kansa bai shakar komai ba, kawai sai natsu. Sannan ya gyara muryarsa ya ce, ake wannan abokiyar kyawu, ki sani cewa gamar tambayar ki ta farko amsar ta ita ce rana da wata, domin su ne kishiyar juna. Ɗaya yana da matuƙar zafi, ɗaya kuma yana da matuƙar sanyi, kuma kullum ana ganin su a duniya, amma ba a taɓa ganin ranar da suka haɗu waje ɗaya ba. Dangannin tambayar ki ta biyu kuwa amsar ta ita ce Hawaii, domin shi daga cikin ido yake zubowa, kuma ba a saman mutum yake ba kuma ba a ƙasarsa yake ba. Tambaya ta uku kuwa amsar ta ita ce mata, dukiya da mulki, ko mai ƙarfin mutum kuma ko mai ƙarfin tunaninsa, waɗannan abubuwa uku za su iya rikita masa ƙwaƙwalwa ko kuma su jefa cikin hallaka. Lokacin da wannan boka ya zauna a jawabinsa, sai aka ga Marifa ta murta ke fuska kamar za ta fashe da kuka. Al'amuran da ya jefa bokan cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya tabbatar da cewa ya ci wannan gasa. Dukkanin jama'ar da ke fadar ma sai jikinsu ya sanyi, domin suna ganin cewa wannan tsohon boka ya tsinci da mai akala. Ba zato ba tsammani sai aka ga Marifa ta saki murmushi, sannan ta ce, ya kai wannan dattijo hakika kawa da matuƙar tausayi, domin ƙirsi ya rage ka amsa wannan tambayoyi daidai. Kai sanin cewa ka amsa tambayar farko da ta uku daidai, tambaya ta biyu ce kai tsaye ta gargare ka. Saboda haka sai ka kauce ka baiwa mutum na ƙarshe wuri, domin shi ma ya jarraba ta sa'a. Kawunan Marifa da gama rufe bakinta, sai aka ga wannan boka ya kama kirkirta daga tsaye kafin ankara ya kibe ƙasa tsumumi. Da gudu da karin suka isa kansa, suka yayyafa masa ruwa ya farfado, yana sambato da kiran sunan Marifa. Nan da nan aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Kowar sarki darar mahabar ya matso gaba domin amsa tambayar ta biyu, sai fadar nan ta sake yin tsit tamkar babu wani abu mai numfashi a wurin. In ka ɗauke sautin numfashin jama'a da sautin kaɗawar iska, babu abin da kunne ke ji. Sarki ya gyara murya, sannan ya dubi Marifa cikin murmushi ya ce, amsa tambayar ki ta biyu ita ce zufa, domin ita zufa tana fitowa ne daga ko'ina a jikin halitta, ba wai sama ko ƙasa ba. Da jin haka ne sai Marifa ta duga da gudu zuwa ga inda sarki ke tsaye, ta rungume cikin tsananin farin ciki, tana mai cewa, kai ne mijina haƙiƙa, kai ne mijina. Nan take fara ta sake ruɗewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gami da raye-raye.
sai da aka kwana bakwai ana ta shekadin biki na auren sarki Kusaidu da Zarifa da kuma sarkin Darul Mahabur da Madifa sannan aka kare a ranar da sarki zai dauki amaryar sa ya tafi da ita birnin sa na Darul Mahabur ne ya ga idanun Madifa sun ciko da kwalla nan da nan hawaye ya fara tsartuwa a kumatinta da farko yayi tsammanin cewa alhinin rabuwar da mahaifiyarta ne ya jefa ta cikin wannan hali amma da yaga tayin tana kuka sai hankalin sa ya dogon zama ainihi ya kadaita da ita yace yake matata na dalilin wannan kuka naki shin baki kaunata ne a matsayin abokin rayuwarki ko ko wani abu ne ya san sani ki zuciya sa'an da Madifa ta ji wannan tambaya sai ta share hawayenta sannan ta ce ya kai mudina kai sani cewa ina kaunarka 100% kamar yadda uwa take kaunar ta da haifa ko kadan ba kai mini wani laifi ba ba wani abu bane yasa kaga ina wannan kuka rafa ce na ji a jikina cewa abu ne mawuyaci da zauna tare da kai har izuwa lokaci mai tso ba tare da ajali ya riske ni ba ma'ana ina kyautar zaton a koyoshi zan iya kamuwa da rashin lafiya wacce za ta zama sanadin ajali na tausayin ka ne yasa kaga ina wannan kuka domin kafin mu rabu na san zaka shaku da ni ainun kuma zaka yi bakin cikin irin wanda baka taba yi ba a rayuwarka bayan mutuwa ta ina son kai mini alƙawari guda biyu a yanzu alƙawari na farko shine a duk sa'an da na kwanta cutar ajali zaka zo hannun birnin Kisra ka kawo yar uwata wata wasiƙa daga gare ni alƙawari na biyu shine idan har na haihu da kai zaka kula da abin da na haifa ainu walau mace ko namiji lokacin da Marifa ta zauna a zancenta sai hankalin sarki ya ƙara da gunzuma fiye da koyaushe cikin alamun rashin fahimta ya dube ta yace yake matata ina dalilin wannan furuci naki yaya aka yi kasancewar ba za mu da ita ba kuma wane ne ya gaya miki cewa zaki kama da ciwo har ki kwanta jinya Madifa ta sa hannun ta share hawayenta sannan ta ce ya kai mudina kai sanin cewa da gaya maka wannan al'amari ba shi da wani amfani don ba zai haifar da konye ba a cikin rayuwar auren mu face bakin ciki da shin sukuni da kwanciyar hankali abin da nake so na ji daga bakinka kawai shine ka daukar min alƙawarin da na zayyane maka ko da jin wannan batu sai sarki ya shiru yana mai sunkuyi da kansa kasan nan yace ya yi miki alƙawari lalle zan yi waɗannan abubuwa biyu da kika bukata daga gare ni da jin haka ne sai Marifa ta rungume sarki ta fashe da kukan farin ciki shi kuwa sai ya ja kama da tsananin tausayinta har kwalla ta cika masa idanu ba tare da bata lokaci ba sarki da amaryarsa da bokasa da bane da boka Zaharu suka yi ban kwana da sarki Kusaidu sarki ya kama hannun amaryarsa Marifa suka nufi keken doki za su shiga a wannan lokaci sarki Kusaidu na tsaye riƙe da hannun tasa amaryar Zarifa kawai sai Marifa ta rubuta sarki Kusaidu ta ce ina son zankana da yarwata sarki Kusaidu ya ce je kiya ke matata Marifa ta juya da baya ta nufi inda sarki Kusaidu da Zarifa ke tsaye al'amarin da ya mutukar baiwa Kusaidu da Zarifa mamaki kenan domin ba san abin da za ta zo ta ce da su ba da isowar ta dab da Zarifa sai ta tsaya cak ta kura mata idanu a lokacin da kwalla ta zo mata sannan ta ce yake yarwata ki yi sanin cewa tun muna yara muka taso ba mu taba kaunar juna ba har muka girma amma a halin yanzu da za mu yi rabuwar ta har abada sai na ji ina kaunar ki fiye da komai a duniya saboda na san cewa ba ni da kowa a duniya face ki da haka bana kaunar ki baya nufin cewa zan iya goye jinin ki a cikin nawa ina da wani babban sirri wanda ya shafi dukiyar mu wanda duk duniya babu wanda ya san da shi sai ni kadai amma ba zan iya gaya miki wannan sirri ba a yanzu sai bayan mutuwa ta zaki ji wannan sirri a cikin wata wasiƙa da zan bayar wa mijina a aiko miki da ita ina mai taya ki farin ciki da kika samu nasarar ganin bayana amma ina mai tabbatar miki da cewa nan gaba sai kin yi nadama bisa abin da kika yi mini da wannan furuci nake miki ban kwanan sallamar karshe ko da kama faɗin haka nan sai Marifa ta juya ta biyo da mijinta suka shiga cikin keken dokin su suka yi gaba boka sa da bane da boka Zaharu suka tayi sama kamar tsuntsaye suna bin keken dokin ɗaya a hannun hagu ɗaya kuma a hannun dama tunda mahaifiyata Marifa ta dawo binnin Darul Mahabur ta ci gaba da rayuwa cikin nishadi da jin daɗi da kwanciyar hankali tamkar babu wani abu da ya taɓa zama matsala a cikin rayuwarta a kwana a tashi mahaifiyata ta samu juna biyu wata tara na cika sai ta haife kyakkyawar ƴa ta gaban kwatance wannan tun ranar da aka haife ta labari ya cika binnin Darul Mahabur gaba ɗaya mutane suka daga tururuwa daga birane da ƙauyuka suna zuwa ganin jariran suna ba da kyaututtuka iri-iri kai har da sauran makotakan ƙasashe ma zuwa ake yi kowar sarki ya ga abin ya yi yawa sai ya kafa dokar hana kowa ganin wannan jaririya face sarki kansa da mahaifiyarta da kuma ɗan uwansa sarki na jikinsa da ranar suna ta zagayo sai aka rawa yarinya suna Kimbiya da Rubiya sai da aka kwana bakwai ana shagalin suna sannan aka kare tun daga ranar da aka kammala sunan Marifa ta kamu da tsananin rashin lafiya har ta kwanta jinya
sai dai a kwantar kawai a taron ba ta iya komai da kanta. Ko daga nan wannan hali da Maripa ta shiga, sai hankalin sarki ya dugundama ya tuno kalaman da ta yi masa tun a birnin Kisra cewa nan gaba ba za ta daɗe ba a duniya. Kullun sarki baya zuwa ko ina, sai dai ya zauna a gaban gadon Maripa yana kallanta kuma yana kallon jaririyarta yana zubar da hawaye. Magani babu irin wanda sarki bai sa an nemo an yi mata ba, amma a banza. Daga nan ya sabo kayansa sulbani da Zaharu suka dukuba akan bincike, amma suka kasa gano ainihin abin da ke damun Maripa. Bayan cikar watanni 13 da dawowar sarki tare da amarinsa daga birnin Darul Mahabbun, sai ciwon Maripa ya tsanani. A daren watan 13 na tare da sarki cikin yanayin tausayi, sa'an da hawaye gangaro daga cikin idanunta ya zuba bisa kuma tunta, sannan ta bude bakin da kyar ta ce, ya kai Madina. Kai sanin cewa a yau ina je a jikina cewa zan mutu ba zan kai gobe ba, saboda haka ina mai maka tuni bisa alƙawarin da ke tsakaninmu. Lalle ka kula da rasiya da kyau bayan bana nan. Sannan ka goda akwatin sutura ta, za ka iske wata wasiƙa da na bayo ƴar uwata Zarifa. Lalle ina son ka dauki wannan wasiƙa ka ba da ita ga amintaccen manzanka ya kaiwa Zarifa matar sarki Kusaidu hannu da hannu. Wasiyata ta ƙarshe da zan bani maka ita ce wani babban sirri wanda nake son ka ajiye shi a cikin zuciyarka. Kada ka kai wa kowa face ita larziya idan ta girma. Kuma ina gargaɗinka da kada ka kuskura ka ce za ka ɗauki wani mataki bisa abin da zan gaya maka. Domin idan ka ɗauki mataki da kai da ƴarka duk mutuwa za ku yi. Ina son ka saurare ni da kyau, ka haddace duk abin da zan faɗa maka, domin idan ka manta abu ɗaya tamkar ka tarwatsa rayuwar ƴarka ce a nan gaba. Don samun sabon bidiyon mu, dan na subscribe sannan ka danna alamar kallon.